Wannan bidiyon nawa masu amfani da Opay ne. Idan ka san baka amfani da Opay to ka ci gaba da scrolling, amma in ka san kana amfani da Opay to ka tsaya ka ji. Na san yawancin ku masu amfani da Opay akwai lokacin da kuke son ku yi transfer irin wato ka turawa wani kuɗi, zaka gan baka da data kuma sai ka rasa ya zaka yi, ko kuma akwai lokacin da zaka gan kana son ka sayi wa kanka airtime wato ma'ana kati, amma kuma zaka gan baka da data still sai ku rasa ya za ku yi. To ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, zan kawo muku wasu code wato USSD code wanda Opay ta introducing, wanda za ku iya amfani da shi don ku turawa wa junanku kati ko kuma kama mutum transfer da shi ba tare da kana da data ba. Ko abin da kake so shine wannan sim wanda ka register Opay ɗinka da shi ya kasance a cikin wayanka, shi za ka yi amfani da shi, shi za ka yi amfani da shi don tura wannan USSD code don ka turawa wani kuɗi ko kuma ka turawa wani kati. So ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. So wannan gashi, yanzu kana son ka turawa mutum kati, wato kana so ka turawa ɗan uwanka kati ko kuma wani naka kati, abin da zaka dana shine *955*3* amount, wato adadin kuɗin da kake son ka tura mai, adadin katin da kake son ka tura mai, sai ka sa star sai number wayan shi, dan sai ka sa hash sai ka tura. Idan kuma kana son ka sawa kanka kati ne, to zaka taba star, zaka dalin *955*3* amount a simkan da ka register na Opay ɗinka da shi, sai ka sa hash sai ka tura. Da na uku kuma, idan kamar let's assume a ce kana son ka turawa mutum kuɗi ne, kamar account da kake son ka tura mai kuɗi ba Opay bane, let's assume kamar irin First Bank ko kuma Access Bank, kodin zaka dana shine *955*2* amount, wato kuɗin da kake son ka turawa wannan, then account number na wannan mutumin, sai ka sa hash. Na ƙarshe nan a cikin list namu anan shine, idan kana son ka turawa mai amfani da Opay kati, wato mai amfani da Opay kenan irin ka, then zaka taba *955* amount, that is *1 sorry, *955*1* amount kuɗin da kake son ka tura mai, then account number din wannan, wato anan zaka sa phone number kenan, wato number wayan wanda kake son ka tura mai, in zan account din na Opay ne.